Wanke. Wanke wa. Wanke. Wanke wando. Wanke. Wanke pesca. Wanke. Ya ya o kai wanke wanke so sai kwa. Ah so sai ma. Kada da kada. Isa sun yi wannan shafa da arkan kan shi, eh, amma ka zo mun ba kai wanke wanke ka dirje su sai ba, a sai ka ƙara wanke. Wannan ne da ba don ina lallaɓa ta musu da kuɗin ba wanta. Da na farfasa mata baki.